kwana da yawa ba mu haɗuwa ne, wai ina ka shige ne gaba ɗaya na ga ka bi ka yi duhu, me matsalar ne? Kai dai bari, wallahi ina cikin wani irin hali mara misaltuwa. Amma dai kawai mu je mu zauna daga nan mun yi maganganu don wasu abubuwa ne suke ɗaure min kai sosai da na kasa fahimtar su, wai menene ne? Yawwa ina jin ka. Yanzu tun da ka nutsu ka faɗa min ko me yake tafe da kai. Maybe ma abin da yake tafe da kai shi yake tafe da ni. Ina jin ka. Ok to shikenan. Abin da yake damuna dai a yanzu dai shine halin da ƙasar nan take ciki a koda yaushe abubuwa ne suke ta faruwa. Ka duba dai kwanan nan abin da 'yan bindiga suka aikata na kashe jama'a da suke yi a koda yaushe. Wannan gwamnati tamu da muke ciki kai dai sai dai addu'a. Don wallahi abun nan har ya kai makurar da ba kowa ne zai iya misalta shi haka ba. Ba mu taɓa zaton wannan abu a cikin irin wannan gwamnatin ba. Kai abin da yake damun kowa wallahi a cikin ƙasar nan kowa ka taɓa wai. Ga halin da muke ciki na kashe-kashe na 'yan bindiga. Ka duba dai kwanan nan mutanen da aka kashe a Sokoto. Wannan abu ya yi yawa. Ya Allah ka mana sassauci. Duk mai hannu a cikin wannan abu da ake aikatawa ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen sa ya Allah. Don wallahi wannan abun da yake faruwa ya yi yawa. Talakan nan dai da ake kashewa shi yake zaɓen nan. Haba. Gaskiya abun nan da ake yayi yawa, wallahi Allah yayi yawa. Kashe maki. Shi dai talakan nan dai da ake kashewa shi yake zaɓen nan. Tsadar rayuwa komai ya tashi amma a haka ma ba a bar shi ba. Kashe shi ake koyaushe. Ya kamata a dudduba don Allah. Malamanmu, shugabanninmu, malamai su yi addu'a. Shugabanni kuma wannan adalci ne wa gare ku tunda zaɓen ku akai ana sa rai a kan ku. Amma don Allah jibi wannan ba mu dai mu ce gazawa ba ce amma wallahi abun nan yayi yawa.